An samu saɓani tsakanin Shugaba Tinubu da 'yan majalisar dattijai game da batun janye 'yan sanda da ke ba da kariya ga manyan mutane. A ranar Laraba ne Majalisar Dattijan Najeriya ta nuna damuwa game da abin da wasu sanatoci suka bayyana a matsayin zaɓe wajen aiwatar da umarnin Shugaba Tinubu na janye 'yan sanda daga aikin baiwa manyan mutane kariya domin taimakawa wajen daƙile matsalar rashin tsaro da ƙasar ke fama da ita. Sanatocin sun bayyana damuwa kan cewa yayin da aka janye musu 'yan sandan da ke kare su, wasu manyan mutane har yanzu suna samun wannan kariyar da 'yan sanda ke bayarwa. Korafin nasu na zuwa ne a daidai lokacin da Shugaba Tinubu ke jaddada neman cikakkiyar biyayya ga umarnin da ya bayar na farko na janye dukkan 'yan sandan da ke kula da manyan mutane a fadin ƙasar. Shugaban ya kuma umarci ministan tsaron cikin gida da sufeto janar na 'yan sanda da rundunar tsaron al'umma ta NCDC da su tabbatar da cewa an maye gurbin jami'an 'yan sanda da ke aiki na musamman saboda kada a kyale mutane ba tare da kariya ba. 'Yan majalisar waɗanda suka yi fushi kan rashin aiwatar da umarnin janye 'yan sandan gaba ɗaya, duk da cewa sufeto janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya sha alwashin kama duk wani jami'in 'yan sanda da ya keta wannan umarnin, sun yi kira da a tabbatar da cewa an janye wa kowa 'yan sanda domin tabbatar da adalci da daidaito. Yayin da sanatoci ke korafi cewa wasu 'ya'yan masu rike da makamin siyasa har yanzu suna da dogarai 'yan sanda da kariyar tsaro, sun nemi su ma a cire su daga cikin waɗanda umarnin zai shafa domin kada wata matsala ta faru da su. Korafin ya fito daga ƙudurin da Sanata Abdul Ningi mai wakiltar jihar Bauchi ta tsakiya gabata a zauren majalisar. Sanata Ningi ya sanar da cewa dogarin ɗan sanda ɗaya da yake da shi tilo an janye shi a ranar Laraba da safe. Yayin da wasu manyan mutane a ƙasar suke ci gaba da cin moriyar wannan alfarmar ta amfani da 'yan sanda a matsayin dogarai. Ningi ya ce shi ya ga tawagogin ministoci da 'ya'yan masu rike da makaman siyasa da 'yan kasuwa 'yan China da mawaka suna yawo da dogarai 'yan sanda. Duk da cewa Sanata Ningi ya ce shi zai iya kare kansa, amma ya kamata a janye wa kowa ta yadda wannan tsarin zai zama mai adalci, in ji shi. Mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Barau Jibrin, wanda ya jagoranci zaman, ya ce shugabannin majalisar sun tattauna akan lamarin a ranar Talata, kuma suna ƙoƙarin gamsar da fada shugaban ƙasa ta ware sanatoci daga cikin waɗanda umarnin janye 'yan sanda zai yi aiki a kansu. Ya ce suna da ƙwarin gwiwar cewa Shugaba Tinubu zai saurare su, kuma in Allah ya yarda zai mayar musu da 'yan sandansu. Sai dai kuma Shugaba Tinubu ya ba da umarnin cikakkiyar biyayya ga umarnin da ya bayar daga farko na janye dukkan 'yan sanda daga manyan mutane a fadin ƙasar. Shugaba Tinubu, wanda ya bayar da umarnin a kalamansa kafin a fara taron majalisar zartawa a Abuja, ya ce yayin da ƙasar ke fuskantar garkuwa da mutane da ta'addanci, ya kamata ta yi amfani da dukkan dakarunta domin kare 'yan Najeriya. A yanzu dai 'yan Najeriya za su sa ido, inda za su so ganin yadda lamarin tsaron ƙasar zai gyaru ta wannan matakin da shugaban ƙasar ke son ɗauka.